subscribing. Zan Allah Shehu Tijjani Shehu Barhama. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Ya maki ba mu, mun nema mun samu, Allahu ka ba mu, Alhaji ka ba mu. Ding dang ding dang ding dang dung. Allahu ka ba mu, mu je gaba mun nema mun samu. Wow. Mama's calling back for no real reason but You are far now. So, Oga, no chop anything now. So please help me now. Ware ka je ka kama sana'a. Wannan rayuwar gayin da kake yi wallahi tallahi ba rayuwa bace. Kawai ni ba zan iya baka ba. Ka je kasuwa can akwai na kwando akwai tallan fiyota tura baro ma kai. Ba zai baka komai ba. Mama's calling back. Zan Allah Shehu Tijjani Shehu Barhama. Ya malam. Da kasassu a garin nan sun yawa. Sannu. Allah ya karba. Mama's calling back for no real reason but just to chat. She'll waste your minutes talking about the Allah ya sa kare ya gane ni. Don wallahi ina cikin wani hali wallahi ina buƙatar taimako. Hai, rayuwar nan gaba ɗaya ta zama sai a hankula. Hai, Allah sarki. Haka wani ma. Da kasassu a garin nan sun yawa. Zo malam, zo malam. Wow. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ka duba bawan Allah nan. Lafiyarsa kalau. Ya zo kawai ya koma na kasashe dan ya cuce ni saboda abun duniya, kuɗi, naira. Kai. Allah ya sauke. Allah ya kiyaye ba zan ma baki ba. Allah ya shirya. Ku danna subscribing. Sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.